Idan ana maganar malaman addinin da suka taka rawar gani a fannin aikin gwamnati kuma suka rubuta sunayensu da alƙalamin zinari a cikin kundin tarihin Najeriya, ya zama dole a ambaci sunayen mutane kamar irin su Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Sheikh Ahmed Lemu, Sheikh Haliru Benji, Prof Isa Alfantami, Malam Sanusi Lamidu Sanusi da kuma Dr. Bashir Aliyu Umar. Malamai magada annabawa, ba don da ku ba da duhu ya ci mu. Samun malami ɗaya nagartacce mai taƙawa da tsoron Allah kuma mai tsantseni akan abin duniya zai kawo sauyi mai amfani kuma ya daƙile wasu daga cikin matsalolin da ke ci muna tuwo a ƙwarya a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. To me yasa ake yawan samun sukar yunkurin baiwa malaman addinin musulunci mukami a matakan gwamnatin jiha da ma tarayyar Najeriya? Kuma abin takeici wani sa'ilin sukar takan zo har a gefen mutanen da ake ganin sun fahimci addini. Wani irin ci gaba ne kuke tunanin malaman addini irin su Sheikh Albani Zaria da sauran ire-irensa da Allah ya albarkace mu da su a birane daban-daban za su kawo muna da sun samu damar jagorantar wani fanni a cikin fannonin gwamnati? A cikin wannan takaitaccen sakon da muka hada, za mu yi dubi ne akan muhimmancin shigowa da malaman addini a cikin sha'anin tafiyar da gwamnati, nazari akan fitowar sunan Dr. Jabir Sani mai hula a cikin jerin sunayen waɗanda gwamna Ahmad Aliyu Sokoto zai baiwa mukamin kwamishina a gwamnatinsa. A maraicen Alhamis, 27 ga watan Yuli na shekara ta 2023, gwamnatin jihar Sokoto ta hannun kakakinta Malam Abubakar Bawa ta fitar da sanarwar jerin sunayen mutanen da mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya aika wa majalisar dokokin jiha don a tantance su a matsayin waɗanda zai naɗa kwamishinoni a gwamnatinsa. Daga cikin sunayen da aka aika wa majalisa sai aka yi kitibis da sunan wani shahararren matashin malamin addinin musulunci sananne kuma gogagge a fannoni daban-daban na rayuwa. Wannan kuma ba kowa bane face Dr. Jabir Sani mai hula. Labarin saka Malam Jabir a cikin jerin waɗannan sunayen ya haifar da murna da kuma mamaki a zukatan al'ummar wannan jiha da ma Najeriya baki ɗaya. Da yawa daga cikin masu korafi akan fitar da sunan Malam Jabir suna cewa ai bai kamata a rinka saka malaman addini a sha'anin shugabancin al'umma ba. Wasu kuma suna sukar wannan yunkurin na gwamna Ahmad Aliyu suna cewa ai malamin bai yi wata wahala a siyasa ba, hasali ma ba ɗan siyasa bane. Ga masu wannan ra'ayin da na faɗa a baya-bayan nan na cewa malam ba ɗan siyasa bane, maganar ku gaskiya ce. Mun samu hakikanin hakan ga tushe mai ƙarfi cewa Malam Jabir bai nemi wannan kujerar ba. Abinda muka yi imani da shi anan shine yakan yi Allah maɗaukakin sarki ya amshi addu'o'in wasu daga cikin al'ummar jihar Sokoto ne. Shin ko kun manta da addu'ar da marigayi sarkin malamai Buhari Sariddawa yake yi wa shugabannin wannan jiha har ya koma ga Allah? A koda yaushe za ku je yana cewa Allah ya taimaki shugabanninmu. Allah ka aza su bisa shawarar da za ta amfane su ta amfani jama'ar jihar Sokoto. Yakan yi Allah ya amshi addu'ar wannan bawan nashi ne duk da baya raye, ya haskawa gwamna Ahmad ya kuma bashi damar zakul wannan jajirtaccen malamin addinin musulunci. Amma ga masu ra'ayin farko mai nuna cewa ai bai kamata a rinka saka malaman addini a sha'anin shugabanci ba, akan ku ne muka haɗa wannan saƙon domin mu tunatar da ku cewa Jihar Sokoto jiha ce wadda aka kafa tubalinta akan addinin musulunci. Shehu Usmanu da mukarrabansa Allah ya yarda da su sun yi iya kokarin su wajen ganin cewa sun kafa wannan daular bisa tsari irin wanda ma'aiki alaihi salatu wassalam yayi amfani da shi. Idan muka bi tarihi, hakika zai tunatar da mu irin salon da Shehu Usmanu yayi amfani da shi na zakulu manyan malamai, gogaggu kuma masu hazaka, ya raba musu tutoci ya kuma aike da su garuruwan da ke karkashin wannan daular ta Usmaniya domin su jagoranci al'umma a wancan lokacin. Kuma wannan kokarin da su Shehu da mukarrabansa suka yi yana daga cikin abubuwan da suka janyo wa wannan daular da ma al'ummar Sokoto girma da kwarjini ga idanun al'umma har ya zuwa wannan lokacin. Idan za mu yi kawunan ma'adalci, za mu iya cewa zai yi wuya wannan daular ta samu nasarorin da ta samu da a ce ba malamai bane aka saka jagoranci a wancan lokacin. Idan haka ne kuwa, ashe za mu iya cewa ko a wannan lokacin da muke a ciki, muddin ana son a samu ci gaba a kowane fanni, ya zama dole a saka malamai masu ilimi da takawa domin su jagoranci fannoni daban-daban a cikin gwamnati. Sabili da haka ne muke yi wa wannan gwamnatin ta Dr. Ahmad Aliyu kyakkyawan zato akan wannan namijin kokarin da ta yi na zakulu Dr. Jabir Sani mai hula ta saka shi a cikin jerin sunayen waɗanda za ta baiwa mukamin kwamishina. Kuma wannan
ɗaya ne daga cikin alƙawallan da gwamnan ya ɗoka a lokacin yaƙin neman zaɓensa, inda yake cewa zai yi aiki da malamai kuma zai taimaki addini. Kuma muna da tabbacin cewa Malam Jabir da yardar Allah ba zai baiwa maraɗa kunya ba. Shin wane ne Malam Jabir? Haifi Malam Jabir Sani mai hula a ranar Juma'a 3 ga watan Yuli na shekara ta 1981 a cikin garin Sifawa ta karamar hukumar mulkin Bodinga a cikin jihar Sokoto, Najeriya. Ya fara karatunsa na allo a hannun mahaifiyarsa da kuma karatun wasu littafan addini waɗanda ya yi a hannun mahaifinsa duk a makarantar da ke a gidansu a cikin garin Sifawa. Ya yi karatunsa na firamare a makarantar firamare ta Muhammad Zako da ke cikin garin Sokoto, ya yi kuma karatunsa na sakandare a makarantar Gwamnin Technical Runjin Sambo. Ya samu damar kammala digirinsa na farko a Jami'ar Madina inda ya karanci ilimin hadisi a shekara ta 2004. Malam Jabir ya yi karatu akan shari'a da siyasa a Jami'ar Madina inda ya kammala a shekara ta 2005. Bayan dawowarsa gida Najeriya domin ya yi bautar ƙasa a shekara ta 2005 zuwa 2006 ya fara aiki a kwalejin shari'a ta Sokoto kafin daga baya ya koma ƙasar Ingila domin ya ci gaba da karatu. Malam Jabir ya yi karatun masters ɗinsa a jami'ar East London a shekarar 2012. Bayan ya dawo daga London sai ya fara aikin koyarwa a jami'ar jihar Sokoto a shekara ta 2013. Malam Jabir Sani ya sake komawa jami'ar Nottingham da ke kasar Ingila inda ya samu digirin digirgir a shekara ta 2014. A halin yanzu Malam Jabir shine shugaban sashen nazarin harshen Larabci da addinin Musulunci na jami'ar jihar Sokoto, kuma shine babban limamin masallacin Juma'a na sarkin musulmi Sa'ad Abubakar da ke Guyo Locust Sokoto, kuma shine shugaban gidauniyar Imam Malik da ke Sokoto, sannan kuma shugaban kwamitin sharar masallatan Juma'a na jihar Sokoto. Da irin gwagwarmayar da wannan bawan Allah ya yi ta rayuwa da kuma ta karatu, ya kamata mu fahimci cewa yana da gogewa ta addini da kuma zamani, kuma wannan shine abin da ya taimaka masa sosai a wajen tafiyar da mu'amalarsa ta rayuwa. Kuma wannan shine dalilin da yasa har yanzu ba ku taba jin abokin rigimarsa ba a cikin malamai, sarakuna ko 'yan siyasa. Yana baiwa kowa girmansa kuma yana kira a ko da yaushe da musulmi su zo su haɗa kansu domin su kawo ci gaba ga al'ummarsu. Amfanin naɗa malaman addini akan mukaman gwamnati. Malaman addini masu takawa da taka tsantsan ga harkar duniya, kuma jajirtattu masu ilimin zamani, kuma masu amfani da iliminsu wajen mu'amala da mutane, suna da rawar da suke takawa a wajen kawo ci gaba ga al'ummomin da suke a ciki. Waɗannan malaman idan aka yi dace wajen zakulo su kuma aka taimaka da yi musu addu'ar neman kariya daga Allah, zaka ga a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sun samu jagorantar wuraren aikin da aka mallaka musu zuwa mataki na gaba. Nan ba da nisa ba, ya kamata mu tuna lokacin da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya miƙa sunan Prof. Isa Alfantami a cikin sunayen ministocin da zai naɗa. Kuma bayan an tantance malamin, sai shugaban ƙasa ya naɗa shi ministan sadarwa, duba da cewa yana da ƙwarewa ta gefen ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, Prof. Isa Alfantami ya ba maraɗa kunya, ya yi fintinkau a cikin jerin ministocin da suka taka rawar gani kuma suka kawo sauyi mai amfani a ma'aikatanninsu. Kuma sunan wannan matashin malamin ya shiga cikin kundin tarihin Najeriya. Kaɗan daga cikin dalilan mutanen da ke goyon bayan wannan kaifin tunani da Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto ya yi na zaɓo Dr. Jabir Sani mai hula sun haɗa da cewa Dr. Jabir mutum ne mai kyakkyawar mu'amala, ba wai ga ɗaliban ilimi ba kawai, har ma da sauran jama'ar gari, tsofaffi, matasa, maza da mata. Naɗa shi a matsayin kwamishina zai ƙara danƙon zumunci da kuma kusancin al'umma ga gwamnatinsu. Dr. Jabir Sani mutum ne mai nacin ganin cewa ya kawo ci gaba a duk inda yake jagoranta. Kwazo da hazakar da yake nunawa a jami'ar jihar Sokoto shaida ce akan cewa zai iya kawo ci gaba a duk inda aka bashi jagoranci. Da yawan mutane za su tsammaci abubuwa mabambanta a wurin Dr. Jabir Sani a matsayinsa na kwamishina. Wasu soyayya za ta yi tasiri a kansu, wasu kuma
akasin hakan ne zai yi tasiri a kansu wurin mu'amalantar malamin kamar yadda dai abin yake akan kowane shugaba ko mai mukami. A ma'auni na adalci za mu iya tsammanin abubuwa kamar haka a wurin Dr. Jabir a matsayinsa na kwamishina. Da yardar Allah, iliminsa da imaninsa ba za su bari son rai da shaidan su yi tasiri a kansa ba. Dr. Jabir ba zai saka idanu da gangan a yi watanda da dukiyar jama'a ba, ko kuma shi da kansa ya yi rawar gabansa da hakkin al'umma. Da yardar Allah, wannan nauyin da aka aza masa ba zai ba shi damar runtse idanu da kau da kai daga mu'amalolinsa na baya da suka shafi zamantakewa da da'awa da kuma sauran hidindimun addini da muka riga muka ambace yana yi a yau da kullum ba. Kasancewarsa a cikin majalisar zartarwar jihar Sokoto zai ba shi damar ba da shawara ga gwamna akan daƙile duk wani abu da zai zama barazana ga musulmi da musulunci. Duba da ganin cewa shi malami ne na addinin musulunci kuma wanda yake kan da'awar riko da addini, zai ba sauran ma'aikatan da suka kusance shi damar kwaikwayon irin halayensa da kuma yadda yake gudanar da ayyukansa a bisa gaskiya da riƙon amana. Daga ƙarshe, muna fatar wannan tunatarwa ta yi amfani ga dukkanin mutanen da suka jima da runtse idanunsu, suka kuma gimtsa tunaninsu, suka rinka yaɗa kalaman cewa ai bai kamata malamai suna shiga harkokin shugabanci ba. Tambaya ta ga irin waɗannan mutanen ita ce, shin miye hujjar su ta yin waɗannan maganganun bayan kuma Ubangiji yana cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Ashe waɗanda suka sani suna daidai da waɗanda ba su sani ba? Masu hankali kawai ke yin tunani. To idan ba mu samu masu ilimi a cikin jagorori ba, suwa muke nufin su shiga harkokin jagoranci? A shararai waɗanda kullum za su lalata ba za su gyara ba? Waɗanda ba su damu da hakkin jama'arsu ba, ko waɗanda za su azurta kansu da dukiyoyin jama'a? Mu sani fa, duk tafiyar da babu Allah a ciki, to shedan ne babban jagora mai faɗa aji a cikinta.